Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Wannan shine app ɗin da zai baka damar yadda zaka yi kulona, wato ma'ana zaka bubbuɗe WhatsApp ko ƙwaya dubu nawa kake so ka buɗe. Kun gane ma'ana na? A cikin app ɗin zan ajiye muku sunan app ɗin ko kuma dan kwafo link ɗin daga Play Store in ajiye muku, sai dai kawai ku taɓa ku yi downloading nasa. Amma kafin nan ku fara kallon wannan bidiyon, da farko in ka saukar da shi zaka shiga. Yanzu kai da kake Telegram kawai zaka yi installing nashi kamar haka. To gashi na installing ɗin app ɗin, gashi zan yi installing nasa. Kawai in kana Telegram gashi nan kawai za ka kalli tun anan ma zai yi installing, ba ma wai sai ka je can wani guri ba. Gashi tun anan gashi nan to yayi installing, kawai sai in danna open. Kamar haka idan na danna open za ka kalli ya shiga ciki, sai in danna wannan agree and continue ɗin nan. Ina dannawa sai in danna allow. In na danna allow to shikenan kawai fa. Ga nan wani guri inda suke nuna min suka ce click plus to clone app. Sai in danna wannan plus ɗin, suna cewa ka danna wannan plus ɗin in kana son ka yi clone. Sai in danna plus ɗin nan kamar haka. In danna to zai zo min haka, sai in danna agree kamar haka. In na danna agree ɗin nan to zan nemo abun da nake so in yi clone sa. Kun fahimta? Yanzu kamar ina so na yi clone WhatsApp, sai in fitar da WhatsApp kamar haka. In danna plus kawai sai in zo in danna clone na ƙasa nan koren nan. To kun ga WhatsApp ɗaya ya fito. Yanzu haka sai in ƙara shiga plus ɗin nan kamar haka. Sai in je in ƙara yin clone WhatsApp. Kun fahimta? Yanzu kamar haka. Kun ga plus ɗin nan, ku ringa kula da plus ɗin nan, shi za ku ringa danna in kuna so ku yi clone WhatsApp. Sai ka zo nan gurin wannan clone na ƙasan nan sai ka taɓa. To gashi nan yanzu na fitar da WhatsApp biyu. In ina so a haka da ka tafi fitar da su ko ƙwaya dubu nawa kake so ka fitar, da ka tafi fitar da su. Yanzu bari in fitar da su da yawa da yake nima ina so in je in yi amfani da free WhatsApp number in buɗe ko ƙwaya 8 ne yau ma in Allah ya sa da rabo. Kamar yanzu da kuke gani gashi nan sai clone nake. To kamar yadda kuke kallo gashi nan nayi clone kusan ƙwaya 6. Ƙwaya 6 ne clone. To idan kowanne daban-daban ne, in ka ga dama ma za ka saukar da su kan wayar. Kamar haka sai ka danne, idan ka danne in kana son ya sauka kan wayarka sai ka danna wannan ɗin nan. Wannan kana dannawa kamar haka. In ka danna kawai zai nuna ma shikenan zai fita kan wayarka. Sannan in da ka buɗe kawai duk inda ka shiga na farko da aka lena maka gashi nan, za ka lena wani jujjuyawa wani inji hakan nan. To kawai sai ka danna agree and continue, sai ka yi register. To da za ka yi register wannan ƙara shiga wani, to shi ma zai nuna maka register ne. In ka tashi kawai sai ka zo ka yi linkin WhatsApp naka da komai da komai. To bari mu je mu saukar da app ɗin a wannan. Kamar yadda kuke kallo ga sunan app ɗin nan clone app. To za mu je cikin Play Store mu rubuta clone app tunda ku ba ku da Telegram. Na ce muku nemi Telegram, ana samun lambobi kyauta ma. Gashi nan clone app. Ga nan na rubuta clone app. Kamar yadda kuke kallo ga can na rubuta clone app. In kuka rubuta clone app ku duba wannan da kyau. Clone app personal dual space. Ku kula min da kyau a nan gurin. Kun kalla shine wannan amma sai dai da abu ɗaya. Gaskiya idan ka gani wannan shine da ka yi downloading nasa. Ka tabbatar da wannan da ka yi downloading. Idan ma baka yi downloading ɗin wannan ba, idan ma shi ya ƙi, to sai ka yi downloading ɗin wannan. Sai ka shiga Chrome naka, Chrome browser ka kamar haka. Idan ka shiga Chrome kamar haka, idan ka shiga Chrome sai ka danna gurin search, sai ka rubuta haka. Abunda zan rubuta a nan gurin DUAL, sai ka dan bada space, sai ka sa space. Gashi nan sai ka sa space PRO. Kuna gani? To gashi nan ta fito muku, sai ku danna wannan. Gashi nan na danna kamar haka. Da kalli ta fito. Ita wannan kan ko ma wace irin waya da ka yi amfani da ita, to dan nan za ka zaɓa. Da ka yi amfani da softness ne ko kuma da ka yi amfani da wannan ma, kuma da ka yi amfani da wannan ma. Amma kar ka saukar da ta Play Store. Ta Play Store sai ka biya kuɗi. Wannan kuma free ne. To da ka iya shiga nan gurin haka ka saukar da wannan, ko kuma yanzu bari gwada amfani da wannan. Ban taɓa yin amfani da ita ba, bari in shiga. Yauwa ga ta nan dual space PRO. To ga ta nan sai yanzu nan gurin inda yin clicking a nan gurin inda ka nuna min alamun download kamar haka. Idan na yi clicking a kanta kamar haka zan ɗan jira kaɗan. To gashi nan sai in ɗan jawo ƙasa kaɗan. Sai ka ɗan jawo ƙasa kai ma. To ga nan wani guri za mu kalli yana alamu yana yawwara. Yanzu sai ka danna download kamar haka. Idan ka danna download za ka ya ɗan tsaya maka, to zai nuna maka downloading anyway kamar haka. Downloading anyway. In na taɓa ko sai in je data list. Idan ma baka yi saurin tafiya data list ba, kamar a misali lokaci ya ɗan ƙure maka, to misali kamar sun tafi da data list ɗin inda za ka je ka samu ka saukar da abunka kawai, ba sai ma ka shiga browser wai ba sai ka shiga file manager ba. Sai ka danna wannan ɗigo-ɗigo ƙwaya uku nan gashi nan. In ka danna sa ga can
sai ka zo inda aka ce downloading gashi nan downloading sai ka taɓa. Kana taɓawa gashi nan to ya sauka. Kawai sai mu danna installing kamar haka sai mu installing nasa. Kamar yadda kuke kallo gashi nan zan yi installing nasa. To ina da shi da yake da gashi. Ni ina da shi in kuka kula gashi nan. To na installing nashi. Kai da ka yi amfani sai ka yi installing nasa. In ma wannan bai yi ba sai ka yi amfani da na saman sa can. Yawwa. Shi ne za ka samu yanzu kamar wannan misali in na shige sa haka. Bari ku kalla. Sai in danna settings. Idan na danna settings, yawwa sai ka kunna wannan abun ɗin. Idan ka kunna shi kamar haka, yawwa ya buɗe kenan. To idan kana son ka ɗauko WhatsApp sai ka danna wannan alamun plus ɗin nan. Yawwa sai ka danna ma WhatsApp makin kamar haka. Sai ka danna kulona a ƙasa. Sai ƙara haka za ka ta wannan nasu. Wallahi sai ka gaji. Kai yanzu fa na faɗa muku fa masha Allah. Allah muna ƙara gode maka. Ni dai abun da nake so da ku kawai ku taya ni da addu'a. Allah ya ƙara min ilimin da zan ƙara kawo muku sababbin abubuwa na samun kuɗi irin waɗannan. Na gode.